Salamu alaikum jama'a. A wannan bidiyon nawa zan nuna muku yadda za ku dinga yin amfani da wannan sabon mining ɗin mai suna BTCs, ma'ana satoshi, wanda sabon mining ne aka fitar da shi daga kamfanin Bitcoin, wanda insha Allahu in kana biye da ni a wannan YouTube channel ɗin za a ci gaba da kawo muku duk wani abu da yake da alaƙa da wannan satoshin. Wanda alhamdulillah akwai mutane da dama suna ta complain ɗin cewar ya kamata su ƙara sanin abubuwa masu amfani akan wannan satoshin, kamar waɗannan abubuwan da kuke gani haka, wajen da aka sa mining da mining factory da kuma chat da kuma hash card ɗin nan da kuma gift card da kuma BTC giveaway ɗin nan, sai kuma wani waje a can saman can gashi can zan alamun aro gashi can. Wannan in Allah ya dai kana kallon wayannan abubuwan ya kamata gaskiya ka san su sosai kuma ka san meye amfanin su. A wannan YouTube channel ɗin na da Allah muna roƙonka idan ka san wannan ne farkon zuwanka ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar nan ta subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka dinga ganin sa. Bari na fara da wancan wajen da aka rubuta mining ɗin nan kamar haka. Wannan wajen na farko wanda shine na matakin farko, wanda duk wanda ya buɗe wannan application ɗin, ya download na application ɗin, ya register, ya gama komai, abin da zai fara yi shine mining. To idan ka danna mining ɗin nan sau ɗaya, gashi can wancan mining ɗin, wannan abin mai kama da gatarin nan, shi zai ta yi automatic mining yake, wanda ko da ka kwana ma baka yi receiving ba yana nan ana tara maka. Ko daga ka zo wannan wajen za ka taɓa wannan wajen da aka sa receiving BTC a BTCs nan, kana receiving za ka gan shi a can sama yana taruwa a nan kamar haka. Ga shi nan na karɓa ya taru. Sai abu na biyu kuma shine mining factory. Wannan mining factory ɗin shi amfaninsa kawai shine idan ka yi referring ɗin mutane ka tura masu da link ɗinka sun buɗe, to sai ka shiga a nan za ka ga list ɗinsu, da kuma akwai wani 0.00042 BTC da suke bayarwa, ma'ana Bitcoin, wanda kawai sai dai ka danna kai kai receiving. Saboda ni yanzu haka ba ni da wani sabo wanda ya yi sabuwar rijista, shi yasa ba ku ga yanda abin yake ba. Amma kai in ka shiga za ka gani in mutum ya rijista da link ɗinka ya gama komai ya yi verifying, za ka ga an hasko maka shi da green ɗin da wannan wani girin ɗin rubutu ne haka. Za ku ga an yi muku receiving BTC waye 00.00 dai za ku gani, sai ka danna za ka ga BTC ɗinka ya ƙaru a nan, ma'ana Bitcoin, wanda shi za ka iya ma yin withdrawing ɗinsa. Sai abu na uku shine chatting. Wannan chatting waje ne da ake yin chatting da mutanen da suke ƙarƙashin ka, kowa zai iya tambayar ka, za ka iya ba shi amsa da kuma sauran bayanai. Sai abu na hudu shine wajen da aka ce a hash card ɗin nan. Wannan hash card ɗin yana da matuƙar amfani sosai, wanda zan nuna muku shi ma yadda za ku yi amfani da shi kamar haka. To shi wannan hash card ɗin kafin ka buɗe shi ka fara amfani da shi, sai ka tafi can wajen da nake nuna muku da alama arrow cin a can lungu, za ku ga wani ja rubuta white paper. To kawai wajen za ka danna, in ka danna zai buɗe maka. Gashi nan zai buɗe maka kamar haka, sai ka ja shi a ƙasa haka, ita tafiya ƙasa, sai ya zo nan ƙasan nan za ku gan shi daga nan ƙasan ka duba za ka ga wani ƙaramin rubutu. Gashi nan rubutun kamar haka. To wajen wannan rubutun za ku dinga dannawa sama da sau 10, za ku ga yana motsi har sai kun ga an rubuta muku successful. To in yi wannan successful ɗin za ku tafi kai tsaye, sai ku koma back, sai ku je wajen da aka rubuta hash card ɗin nan. Hash card ɗin nan da za ka duba sai ka jawo sama haka. Gashi nan in ka zo nan ƙasa wajen ƙasan a formation card ɗin nan, to daga ƙasa za ku ga an sa hash card. Kana danna shi kamar haka wajen initiating ɗin na ake taɓawa, wanda saboda ni na riga na danna, sai ka danna wajen da aka sa initiating ɗin nan. Kana danna initiating
zai baka damar wasu lambobi 1 2 3 4 5 sai ka danna number 5 ɗin shikenan shikenan ka yi receiving kamar yadda ni nan na zo na receiving, shi ma za ka dinga samun wannan hash cash ɗin, kuma wancan mining ɗin naka na coins ɗin naka za ka ga yana ta ƙaruwa ko da na lokaci. Sai abu na 4 na 5 shine ga shi nan wannan wajen da aka ce gift card ɗin nan, wannan gift card ɗin nan idan ka buɗe mutum ka yi rijista da mutum, a nan wajen ga wasu lambobi nan za ku gani wanda suna da matuƙar amfani. To wayannan lambobin za ku gan su wasu 'yan lambobi ga su a ciki, to su ake kwafa za ka je ka buɗe wa shi ma misali wanda ka yi wa rijistar da fara link ɗinka, in ka je ka shiga shi ma gift card ɗinsa kamar nan za ku ga daga nan wajen an yi wasu rubutu an ce maka using gift card, sai ka danna za su baka damar inda za ka sa wa'annan lambobin naka sai ka shigar, kana danna za a ce maka successful, shikenan. Shi ma wannan ana samun ƙarin coin sosai ta wannan hanyar. Sai hanya kuma babbar hanya ita ce wannan hanyar da ake samun BTC giveaway, ma'ana kyautar BTC, kyauta wanda suke bayarwa, wannan bonus ne. To kawai abin da za ka yi danna shi za ka yi kamar haka, in ka danna ya buɗe maka daga nan ƙasa sai kana da mutane amma fa wanda suke da faran da kai gaskiya, saboda in dai baka da faran da yawa to ba zai yiwu ka sami wannan abun ba. Kawai abin da za ka yi daga nan wajen da aka sa muku kamar hakan nan za ku an sa 0 available voter, to kai kuma in dai kana da faran, ni saboda na yi amfani ni da na yau shi yasa ba ku gani ba, to za ku ga in dai kana da faran za su lissafa maka da faran ɗinka nawa ka samu a ƙasan su, za ka ga adadin abin da ka samu a ƙasan su. To in ka tashi wannan wajen da aka sa BTC ɗin nan gashi nan, za ku ga wasu akwatuna ne, to abin da ka gani a wajen wannan lambar da ni nan kuka ga an sa 0 ɗin nan, to lambobin da suke wajen ko guda nawa ne, ko 100 ne, wasu suna bada 1000, wasu suna bada 100, wasu kaza kaza, ya danganta ne da yawan mutanen ka. Sai ka raba su gida 3, in ka raba su gida 3, in misali aka ce maka 100 ka raba ta gida 3, to kaga nan kana da 30 bi ɗin nan za ka rubuta 35 kenan, nan ma ka rubuta 35, nan kuma ka rubuta 36 kenan. Za dai kai dai yanda dai za ka raba ta daidai ta rabu, wannan ba matsala. To in ka raba ta haka shikenan za ka shiga voters, ka shiga cikin sahun wanda za su iya samun wannan kyauta ta wannan BTC ɗin, kuma ana samun alkhairi gaskiya sosai a wannan harkar. Shi saboda BTC ɗin ana iya yin withdrawing ɗinsa ba tare da ɓata lokaci ba, zai shiga wallet ɗinka cikin sauƙi. To in ka bar shi 24 hours ne suke, wanda in kun ka karanta wannan bayanin ga wani ɗan rubutu na a nan ƙasa wanda suna magana cewar suna ɗiba ne, mutane 100 kawai suke ɗiba kullum wanda za su shiga wannan gasar. To a mutane 100 nan kai sa kana ciki, kuma karfe 13 dare suke da kwata suke ƙara sabon yin abin, wanda ma'ana dai kamar karfe 1 kenan da kwata mu namu na agogon Najeriya. To abin da ya kamata kai ma ka yi kenan. Allah ya ba mu sa'a. Wannan abubuwan da suna da matuƙar amfani ga waɗanda suke wannan mining na satoshi, wanda suke tambaya cewa ya za su yi kuma ya za su dinga amfanuwa da shi. To wannan hanya za ka bi kawai ka ƙaru da wannan application ɗin. Allah ya ba mu sa'a. Ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar nan ta subscribing, sannan ku danna alamar liking in wannan bidiyon ya burge ka.